da nake a duniya ban taba ganin abin al'ajabi irin wannan ba. A mun shayarin dan Annabi Muhammad dan al'umma su gani. Sannan ban baku da wannan shuri ne, amma in muka duba fuskar yana kama da dan adam. Kaɗan daga cikin abin da kwamfamai suke iya yi kenan. Wannan idan kana da iska na gadon gado amma iskan ba wankakken iska bane, baya kawo maka alkhairi ko kuma kana son aiki da shi yana kiyawa. To ana iba wannan ƙasa ta gidan shuri a riƙa wanka da ita amma a zuba turare. Alfarman manzon Allah iskar ka zai wanku, komai naka zai gyaru amma da izinin Allah. Sai na biyu, idan kana da makiya sun dame ka, kana so Allah ya tarwatsa masu, ka zo 12 rana ka ɗebi ƙasar nan ta gidan shuri kowace rana ka zuba a cikin ƙwarya ka riƙa yin wanka da ita. Alfarman manzon Allah wannan mujarraban ne, in Allah ya yarda ai sharing dan al'umma a neman mutaka na ba ku saboda manzon Allah. Sannan wanda yake so ya samu iskan da zai rika aiki da shi, kawai na aiki ne wannan, ko ka tambaye shi ko ka tura shi wani wuri, ka zo ka ibi wannan kasar guda 17 shuri guda 17 in dai baka da tsoro. Dan a ce in kana cin kasa kake yayi ta shuri, in wani ya sare shuri na ya zauna lafiya, wani ya sare shi sai ya raga rana faduwa. To zaka zo ka ebe ta ka zuba, ka nemi ciyawar ta fito a makabarta guda 17 ita ma kala ka shanya ta bushe ka daka. Ebo wannan kasar wadda ka shanya, wannan kasa da ma busassa ce, ka daka sai ka zuba a cikin kwalbar turare. Wannan turaren zaka rika dauka ka shafa a kanka, ka zuba a jikinka, sai ka rika wurdan galma su na huda. Albarkan manzon Allah kowane irin isa kake so zaka samu, sai ka zaba ma in Allah ya yarda. Wannan mujarraba ne, na baku dalilin manzon Allah, ine ba kowa fatan alkhairi masoya annabi. Ai sharing nan al'umma ta karu, wannan mujarraban ne. Allah ya bar mu da